Hi everybody. Soja Boy as usual. Barkanmu da wuni Hausawa. Assalamu alaikum ga dukkanin fadin musulmai da suke kallo. Da farko zan fara cewa alhamdulillah saboda na fara fahimtan aikin da muke yi confirm yana aiki. Impact din yana bayyana. Me yasa nace impact din yana bayyana? Ina zaune wani ya turo min bidiyo din gwamnatin Niger yanda yake sa doka wanda ta kamata, wanda za ta kawo zama lafiya, wanda za ta kawo natsuwa, wanda za ta kawo ci gaba na al'umman jihar Niger. Da abun a ce zan ba da shawara gwamnati su dauka, da na ce su yi applying din method din da ya applying. Wannan mutanen da ya kira ya ce kada kowa ya ƙara dora wa'azi ko Kirista ko Musulmi ba tare da an kawo mai yayi bincike ya ga abin da ake son a ga wa mutane ba, shine daidai abin da ya kamata a yi inda babu zalunci. Saboda waɗannan mutane yanda kuka ja kira su da lakura wallahi tallahi ba ƙarya bane, su ne asalin ƴan ta'adda. Waɗannan malaman masu zuga mutane ba wallahi kaf arewacin Najeriya ba ku da ƴan ta'adda irin su. Su ne asalin ƴan ta'adda, ba fa malamai duka ba, waɗanda akwai malamai na gaskiya, akwai malamai na kirki, akwai malamai na mutunci. Suna nan a gefe, duk wani abin da ake na rikici baka ma jin maganar su. Suna gefe, in kana son ilimi ka zo su koya maka, in ka je ka same su za su baka. Su ba sa ma bin ka ta social media su ce sai sun maka fadar saboda sun san ba aikin su bane. Su je social media su dinga cha sun san ba aikin su bane. Sun sani cewa akai mutum idan yana son ilimi ya neme shi, ba a zo social media a dinga watsa shi ba, no. In kuma za a zo social media din a watsa shi sosai, a cire mutunci, sai a cire isgilanci, sai a cire san rai, sai a faɗa wa mutane abinda addini ya ce a yi. Babu wanda ya saka gadon addini, babu wanda ya saka gadon addini. Addini yanda yake an gaya maka shi, in ka ji ka gamsu ka karba, in ka ji baka gamsu ba, in ka ga dama ka je kai worshiping dutse, ba abin da ya damu kowa, kabarin kowa daban. Sannan Allah ne mai wuta, Allah ne mai aljanna, sannan Allah ne mai hukunci. Ina ruwanka? Kun zo kun cika wa mutane kunnuwa kullun da ƙarya, kuna ziga mutane, wasu suna ɗaukan makamai suna tafiya suna kashe ƴan uwansu, madadin su yi amfani da kwakwalwarsu su mori rayuwarsu kamar yadda kowace al'umma take moruwar rayuwanta. Ko nan Yarbawa makotanmu, ko nan Niger makotanmu, ko nan Kogi makotanmu, in ka ji zaka suna amfani da rayuwarsu, suna amfani da kwakwalwarsu, kana ganin suna fitar da jarumai a cikin kowace al'amari da ake fitarwa da shi na zamanin nan. Kwallo ne, film ne, waka ne, dambe ne, meye ne, blogging ne, ka duba gani blogging. Tunde Ednut, the biggest blogger in Africa, daga ina ya fito? Kogi. Amma mu shikenan kullun da kaga yaro matashi ka tambaye shi wai me ke damuwa ne a arewacin Najeriya nan, baka ganin ya zagi malam wani malami na? Me malam wani aka zage shi? Bambancin malam wani da kai, karatun da yayi yafi ka, in ka je kai karatun ka samu ilimi fiye da shi, zaka fi shi zama malam. Ina ruwanka da an zage shi? Me ya kai shi yin abin da za a zage shi? Me ya kai shi yin abin da za a zage shi? Wai bayan Allah ma dan ta kai ta kawo kun dawo kun ga baki ɗaya kun rasa ina za ku sa kai. Wai dan an yi magana akan wani wanda baki fa ya bude ya ce ya tashi tun daga Sokoto har tun daga Abuja har zuwa Sokoto a mota, kuma safe mutumin da ni da kai Tinubu ba lalle bane ya san mu, amma ya san shi kuma zai iya ganin maganar shi. Wadan an yi magana akan wannan bawan Allah da yake magana da za ta iya jawo salwantar rayuwar mutum fiye da 1000, wai shine za ku so duk mutanen da suke mutuwa mutunci da martaba da kima so bai kai ku yi magana ba, amma tunda an taɓi malami ku ya isa ku taso ku yi magana. To ina jiran ku bismillah. Tunda humanity, rayuwar dan adam bata da amfani a idon ku, amma tunda wani malamin ku yayi abin da ba daidai bane an yi magana, bai ji kunyan ya fito yayi ƙarya a gaban ƴaƴan shi ba, bai ji kunyan ya fito yayi ƙarya a gaban al'umma ba, bai ji kunyan ya fito yayi ƙarya da tsufan shi ba. Kun zo kun bi mu wambali ku ina kuna ta ƙarya, ana turo mu ina gani kuna ta wani ƙarya waye akan magana Bilal. Ƙarya kuke wallahi tallahi, ƙarya kuke wallahi. Bilal ya bar cikin garin Madina saboda ana yunkurin kashe shi ne wallahi tallahi. Ku je ku yi bincike. In kun ce ƙarya nake, ku je Saudiyan inda asalin labarin yake ku yi bincike, ba gurin waɗannan makaryatan da suke hawa mu wambari suna muku ƙarya ba. Balarabe baya son mu kuma ba za mu so shi ba. Na fi son Krista ɗan Kaduna, na fi son Krista Bahaushe ɗan Kaduna, na fi son Krista ɗan Maiduguri, na fi son Krista ɗan Taraba, da duk wani balaraben da yake numfashi a doron ƙasa yanzu, kowaye shi in dai balarabe ne. Saboda me? Akwai wanda yake mun styling ana kiran shi da Biswag. Biswag zai zo gidana, zai zauna, zai taimake ni, zan taimake shi. Krista ne coci yake zuwa kuma ni
so yanzu kawai saboda yana Krista ni ina musulmi kawai sai in tsane shi? Mutumin da mun fi shekara da shekaru da shi, ya san mamata, zai iya sayan turmin atamfa ya tura wa mamata, zan iya sayan turmin atamfa in tura wa mamarsa, zan je ɗakin mamarsa in zauna, za mu ci abinci, ba su da wani yare bacin turanci mai ƙarfi wanda ya fi yaren Hausa, ba su da wani yaren da suke communicating da shi on daily basis irin Hausa, kawai sai in tsane shi tunda ba musulmi bane. Shi kuma wancan musulmin wanda aka ce in so shi kullun saboda ya ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma baya suna, yana can yana kashe yan uwana, sai in so shi. Ƙarya ne wallahi tallahi, ba zai yiwu ba. Idan ku tsofaffi kakanninmu da tsofaffi iyayenmu haka kuka zauna ku kuka yi rayuwa haka, mu matasa na yanzu wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Idan mutum ya ce yana kokarin tashin hankali ne a cikin mu tsakanin musulmai da Kirista na arewacin Najeriya, za mu kira manyan Kiristoci, za mu kira manyan mu na musulmai, a zauna a gano ina matsalar take. Idan har ka san da cewa kai Kirista ne daga arewacin Najeriya, especially Jos ko Kaduna, nan ne barna ta fi faruwa. Musulman da aka wa kisa, dan Allah ku yi hakuri. Kiristocin da aka wa kisa, dan Allah ku yi hakuri. Kun ga wannan barna da ta faru, mu bar ta wuce, mu yi hakuri ta wuce, mu kawo tsari wanda zai hana yin wannan faɗan yanzu. Mu zauna da junanmu lafiya, mu taimaki kanmu da kanmu, ba inda wannan barnar za ta kai mu. Kakanninmu ne suka cuce mu, su zo kawo mana wannan illar. Babu yanda za a yi mu taso gari ɗaya a ce kai enemy na ne ko ni enemy ka ne. Ƙarya ne. Al'umma malam Bahaushe kaɗai take da wannan illar. Al'umma malam Bahaushe kaɗai take da wannan illar. Ku taso yanki ɗaya, gari ɗaya, kuna makotan juna, kuna wasa, kuna haɗuwa, kuna kasuwanci, amma kullum ana ɗora muku ƙiyayya tsakanin junanku. Wallahi ko kuna so ko ba ku so, ku ƴan uwan juna ne. Addini babu wanda ya baka gadin addini. Kada ku yi batanci a gurin addinin Christianity ku musulmai, kuma Krista kada ku yi batanci a gurin addinin musulunci. A zauna lafiya, kowa ya addinin shi, kowa ya addinin shi. Babu addinin da ya fi na wani. Kai a gurin ka gani kake addinin ka ya fi nawa, ni a gurin na gani nake addinin ya fi naka. To ka rike iyawanka in rike iyawana, amma fa ka sani da ni da kai addinin duk kawo mana shi akai. Kakanninka na uku in ka je kai bincike wallahi ba musulmai bane. Shekara 200 da ta wuce kakanninka ba musulmai bane. Shekara 250 da ta wuce in ka je ka duba kakanninka ba Kristoci bane. So ba kuma zai yi ba dan an kawo mana addini mun duba kai kaga wanda yayi maka Christianity ne, ni naga wanda yayi mun musulunci ne, haka kawai mu dauki makami mu dinga kashe kanmu. Duk pastor da ya ga maka cewa Krista musulmi, duk pastor da ya ga maka cewa musulmi Bahaushe ba dan uwanka bane, ka tabbatar da cewa wannan pastor shine babban enemy ka. Sannan ku ga wa iyayenmu, mu matasa bot Kristoci da musulmai, mu ga ma iyayenmu wannan ƙaryar da ake ga musu ko a Islamiya ne ko a masallaci ne ko a coci ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Dan uwanka Bahaushe wanda kuka taso yanki ɗaya, dan uwanka ne. Yafi dan Israel zama dan uwanka, yafi dan Palestine zama dan uwanka. Ko ka yarda ko kada ka yarda. In kuma ka ce ƙarya ne, ka duba ka gani mana. Wai wanda zai baka aljanna kuma shine yake hana ma ticket din shiga garin su? Ya waɗanda suka ce su ne suka kawo ma aljanna za a kai ka aljanna kuma su din ne suke hana maka bisan zuwa garin su? Ya za a yi wanda zai baka aljanna gurin da yake da best eternity for life, inda babu wani damuwa a rayuwanka har illa ma sha Allah, wanda zai baka wannan hanyar amma kuma shine yake hana ma visa? In ayi magana sai a ce okay to ai shikenan tunda su larabawa ne su ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba matsala, mun yarda sun ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma muna son su. To su mu ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su so mu ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu su so mu already sun riga sun ci albarkacin, muna son su su so mu. A'a wai sai a ce maka ina ruwanka da kiyar da suke maka? Kai wani irin mahaukaci ne? Ina ruwana da kiyar da suke mun? To ko kanin babana yake kiyaya da ni ba sai na yi kiyaya da shi ba, balantana wani banza a can, wani banza a banza, wani banza da kwakwalwa ta ma ta fita shi aiki. Duk duniya babu wani balarabin da kwakwalwar shi ta kai taka aiki wallahi. Duk duniya me suke kerawa? Babu ba abinda suke face dare yayi, dama suna da mai kuma su suna da abin nan pattern na leadership mai kyau. Shi yasa ake ganin ko lebaranci kaje, in kaje kasar Laraba zaka ga kai kake lebaranci, su ba sa yi. Duk yanda shugabannin su suke, ko musulmi ne su ko ba musulmai bane su shugabannin, ko mabiyan musulmai ne ko ba musulmai bane, kowa sai an bashi abin da ya kamace shi a bashi a matsayin shi na wanda yake dan kasa. Ku kuma kuna nan kuna ta waye ku Kristoci Israel, ku musulmai ba a ce maka da kai addini ba, ka yarda da addinin ka, amma kai addinin kamar yanda kake ganin Bayarbe.
ba kwa ganin yarbawa? Ku duba ku ga yarbawa mana. Za a ga bayarbe musulmi da krista sun haɗa kai sun yi kasuwanci tare, wannan ya taimaka ma wannan ya yanzu ka duba gani irin kaman misali irin kaman mawakan nan ko kuma yan film, ba ka iya gane waye musulmi waye krista a cikin su. Fina-finansu suke lafiya kalau yanda ya kamata a fitar da story haka ake fitar da shi, kuma haka za ku yi. Shi yasa ni yanzu film din da zan yi January, akwai film din da zan yi nan January a nan cikin garin Abuja, za mu yi shooting. Zan haɗa ne da kristoci da musulmi, in dai ka iya Hausa za mu yi abin da ya kamata yanda bayarbe da kowa zai zauna ya kalla. Haka kawai an samu wani kiyayyen juna, duk wani abin da zaka ci gaba namu ne ko nasu ne, kowa na wani. In dai kai Bahaushe ne da Hausa kake magana, kai na wani. Kuma ni on behalf of kowane Bahaushen da yake arewacin Najeriya musulmi, idan ka san cewa kai Krista ne kuma wani faɗa ya taɓa faruwa tsakanin musulmi da Krista amma illa, a matsayinka na Krista Bahaushe especially dan arewa, dan Allah ina baka hakuri, sannan dan Allah ka gaya wa ƴan uwanka ina ba su hakuri. Waɗanda suka yi musu kisa ban sani ba, ban gani ba, amma tunda musulmai ne ba Hausawa ƴan uwana kuna ganin kamar ni ma musulmi ne, on his behalf ina bada hakuri. Su ma waɗanda suka yi mana banna din, maybe aka kashe mana musulmai, su ma ina bada hakuri. Mu zo mu taru mu zauna mu bawa kanmu juna hakuri, kada mu bari mu haifi ƴaƴanmu su taso su gaji wannan haukar, kada mu bari mu haifi ƴaƴanmu su taso su gaji wannan haukar. An wuce mu, an mana nisa, duniya ta bar mu a baya fiye da shekara 100. Wannan magana da ƴan Lagos suke cewa ƴan arewa suna 2010, no, ƴan arewa suna 1960 muke, but musulmai da krista were in 1960. Ban ma shigo 80s, ban ma shigo 70s ba, balantana mu zo 80s, balantana mu zo 90s har wani 2010 ba mu shigo ba wallahi. Saboda haka in za mu tashi mu yi karatun tanatsu, mu tashi mu yi karatun tanatsu. Gwamnan Neja Bagu, ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, duk abin da kake nema Allah ya baka, yanda ka fara wannan aikin Allah ya saka gama lafiya. Ba dan ina dan APC ba, ba dan ina dan PDP ba, ba dan ina son in yi siyasa ka ba, ba dan kana burge ni akan siyasa ba, sai dan wannan matakin da ka dauka shi ya burge ni, kuma shi yasa nake maka addu'a. Idan ma har akwai adalcin da baka yi, ubangiji Allah ya baka dama kai adalci. Wannan hanyar da ka ɗauko billahi la ilaha illa huwa hanya ce wacce ta fi ƙarfin wasu project da dama da zaka yi. Saboda wannan hanyar mutane da dama ba za su mutu ba. Saboda wannan hanyar da ka ɗauko mutane da dama za su samu zama lafiya. Kristoci da musulmai. In dai kun taso jiha ɗaya wallahi ku ƴan uwan juna ne. Ku ƴan uwan juna ne. Kada ka da'a ma ƙarya. Addini kawo mana aka yi wanda ka gamsu ka ɗauka. That's just that one. Now let's move to another topic. Another topic is Kano people. Kano, na faɗi wannan kalmar na cewa mafi yawancin mutanen da suke luwaɗi suna zama a Kano ba dan in ci mutuncin ku ba. Na yi tunanin in na faɗi wannan maganan mafi yawancin ku sun san abin da na faɗa gaskiya ne. Na yi tunanin za ku duba ku ga waɗanda suke kawo muku irin waɗannan illolin don ku yi takulin ɗin abin. To amma Kano gari na ne, akwai mutane da dama da na fahimci sun ji haushi. Ina ba su hakuri, su waɗannan mutanen da suka jawo shi, waɗanda ba su fahimta, waɗanda suka fahimta kuma already na san sun fahimta. Amma naga akwai wani yaro dan rena hankali, wani tsagera, I don't even look at his name, but somebody caught his video and send it to me. Wani yaro tsagera, kowa ne kai? Ka ce kana son ka kai ni kara ko? In ka shiga Instagram ina zaka ga email ina a rubuta book Soja Boy. Duk abin da zaka yi na karar da zaka yi ka turo a gurin, insha Allah zan gani kuma zan tura ma lauya na. Zan tabbatar maka da cewa ni ba a neman social media following da ni. Kara zaka kai ko? To ina jiran ka. Kai dai ban baka hakuri ba, kuma akan ka na ƙara faɗa cewa Kano ta fi ko ina ƴan luwaɗi a arewacin Najeriya. Akan ka kai. Amma akan sauran mutanen da suke bibiya na suke ganin abubuwan da nake yi da kuma sauran wasu abokanai da nake da, saboda duk arewacin Najeriya ma bana tunanin akwai ina nake da abokanai irin Kano. Ka ko ga in har zan yi protecting din Kano. Abin da nake kokarin ina yi ne saboda baki ɗaya arewacin Najeriya da Kano da Sokoto da ina da inda dan arewacin Najeriya ne mai magana da Hausa, ina yi ne saboda mu gabaki ɗayan mu. So mutanen Kano especially wayannan mutanen wayanda suka yi feeling offended, na ba ku hakuri, amma shi wannan yaron wanda yace zai kai ni ƙara, Allah ya tsine ma dangin ku albarka idan baka kai ni ƙara ba. booksojaboy@gmail.com yana nan a cikin Instagram na, nan ne zaka sa duk wani abin da ka san ka turo a gurin, zan gani, ina jira. Allah ya mana jagora. Sai na jika. And what I will finally close up with shine zan ba da shawara a gurin duk wani musulmi da yake wani takawa da da'awa da mene na ya ce zai musuluntar da wani. In kaga mutum ya nuna maka yana son musulunci, saboda addinin musulunci addini ne wanda kullum ake shigowa 100% ko in ce 1000% ko in ce miliyan daidai ne. In mutum ya ce maka yana son shiga addini, kira shi yazo.
ka nuna mai abubuwan da suke cikin addini waɗanda zai ƙara jan ra'ayinsa. Idan mutum bai gaya maka zai shiga addini ba, neman fitina ne ka je zaka zo ka mai tallan addini. Ba a haka, ba a wannan zamanin ba. Annabawan da aka bawa addini shine aka ba wannan assignment din daga gurin ubangiji. Wannan lokacin da muke mutane suna zama farajai, mutane suna zama an what am I even gonna say, mutane suna da anga issue. Wani idan ka zo ka nuna mai cewa addinin shi ba mai kyau bane, naka ne mai kyau, tun daga nan gurin za a fara samun matsala. Babu inda aka ce maka in kun kwanta a kabari sai an tambaye ka mutun nawa ka musuluntar. Babu inda cikin aya ko hadisi aka ce ya zama wajibi ka musuluntar da mutane. Idan kaga wanda yake son shiga, ka ƙara mai ra'ayi ya shiga. In ka je ka ballo ta rigiman, ka je ka samu wani yana zaune na addinin sa, ka ce mai addinin sa ba mai kyau bane, ya ɗauko adda ko ya ɗauko bindiga ya harbe ka, ya kira ka, ya kawo ka, ya gayyace ka, ya ce ma yana so, me yasa kuke da iyayi ne? Kun ga Larabawa suna bin garuruwa suna cewa sai sun musuluntar da mutane? Me yasa ba za ku yi amfani da time ɗin ku ba ku nemi arziki ne? Addinin musulunci cewa akai gashi in ka karba ka karba. In kai imani kai in ka mutu kai zaka ga abin da kai imani da shi. Mene na tafiya tsokana? Mene na tafiya neman rigima? Mene na shiga cikin kauye ka samu mutanen da suke kristoci ne ka ce musu addinin su ba mai kyau bane kai naka ne mai kyau? Haka kawai saboda neman fitina? Haka kawai saboda neman fitina? Abinda zuciyar mutum ta rija akai already ka zo ka ce ba daidai bane naka ne daidai, ina ruwanka? Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya baro inda ba musulmai bane, so kake ka ce bai iya koyar da addinin bane shi? Kai ne zaka zo sai ka musuluntar da kowa? Baka cika salloli 5 amma kana son wani ya dawo addinin musulunci? Wannan wani irin eye service ne? Ka cika sallolin da kake yi guda 5 a rini, ka cika su? Tsakaninka da Allah tun daga January har zuwa December baka taba misin sallah ba? Tsakaninka da Allah baka taba yin zina ba? Tsakaninka da Allah baka sha giya ba? Tsakaninka da Allah ba masu bin ka bashi da a zuciyanka ka san baka da niyan biya saboda zalunci? Amma kai ne kake kira ku zo musulunci, ku zo musulunci. Ka fara kiyaye dokar da musulunci ta baka mana. Ka fara kiyaye dokar da musulunci ta baka. To ka ce mutum ya shigo musulunci, ya zo ya same ka kuna ge. Kuma ka ce ge babban ka ba ira ne. Ya zo ya samu kana maɗigo, ko in ce kuna maɗigo. Ko ya zo ya samu kuna zina. Ko ya zo ya samu kana zalunci, kana cin amana dukiyar mutane masu aiki karkashin ka ki biyan albashi, ko kuma a'a wani ya baka ce ka ki biya. Ko kuma duk inda aka biyo one way or other sai an ji karare kuɗin zalunci. Kuma kai ne kake ce mai shigo addini. Haka zai shigo addini ya ga addini ya ci gaba da zama? Missing na priority ko da yaushe. Gurin addini ne missing priority ake yi. Ana misplacing nashi. Gurin harkar zamantakewa na rayuwa ne ana why? Why? Kai sallolinka guda 5, kai zakka, kai hajji, ka kiyaye haƙƙinka tsakaninka da dan adam, Allah ya alƙawarin zaka shiga aljanna. To baka cika su ba, amma kana ta ya shigo mana, ya shigo addinin musulunci. Wa zai maka hukunci? Wa zai kona ka saboda baka kawo wani addinin musulunci ba? Very unnecessary thing. Very unnecessary. That is the highest level of unnecessary thing. Ina ruwanka, kai zaka bashi aljanna? Kai din da kake cikin musuluncin kana da garantin zaka shiga aljanna? Wani malami ne ya tabbatar maka cewa musulmi ne na farko da zai fara shiga aljanna, ko kuma duk wani musulmi shine zai shiga aljanna? Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabaki ɗaya ba a fahimta addinin. Gabaki ɗaya ba a fahimta addinin. Malamin ka fa ya tabbatar maka da cewa ko mutum bai taɓa yin sallah ba, idan yayi kalmar shahada ya faɗi ya mutu zai iya shiga aljanna. Kaga shi bai mai addinin musuluncin ba, amma malamin ka ya tabbatar maka da haka. Madadin ka tashi tsaye ka kiyaye dokokin ubangiji, wanda a cikin kiyaye dokokin ubangiji na ɗaya daga cikin kada ka musguna wanda ba musulmi ba, wanda a cikin kiyaye dokokin ubangiji wannan kula da wanda ba musulmi bane na ɗaya daga cikin amana da manzon Allah ya ce ku riƙe amanan juna ko da addinin ko ba ɗaya ba. Haba jama'a, what's going on now? Duniya ta ci gaba akan komai da take yi, kowane al'umma sun ci gaba akan komai da suke yi, amma mu halin zamana nan muna ƙarya akan addini. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. In dai har da gaske addinin, to yanzu tun da kake, to yanzu ku duba, mu da muke ikirarin addinin, mu da muke ikirarin a shigo musuluncin, tun da kake ka taɓa gani, ban sani ba zai aiwa an samu, amma bai je rampart ba, kuma bai je viral ba. Ni dai ban ga wata yarinyar yar Kogi ba, ko wata yarinyar yar Niger wadda aka ce ga ta nan tana leak. Ban ce babu ba, amma ban gani ba, kuma koda an samu din bai je viral ba. Amma in dai ka ba haushi ne kana bin social media, kaga ƴan matan mu musulmai daga 2020